أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Algaibu TV ta kushe, ta sushe, ta mushe. Dan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, to lalle muna maka albishir. Ka gera zama, dauki takarda da alƙalamin rubutu domin rubuta manyan fa'idojin da muka daura muku a wannan bidiyon a yau. Masu matukar ƙayatarwa da kuma amfanarwa, sannan kuma sirruka ne masu ban mamaki, irin sirrukan da baka taba ji ba. Lalle bidiyon yana da sau dan uwa gera zama da kyau domin kallon sa daga farkonsa har zuwa karshe, saboda muhimmancin abubuwan da suke ciki. Dan uwa, kar ka bari a barka a baya. Haƙiƙa waɗannan sirruka suna da matukar muhimmanci duba ga zamanin da muke ciki a yau. Lalle Algaibu TV ta kawo muku muhimmin abubuwa daga zawiyar Sheikh Usman Kusufa Zaria, mai ba da manya-manyan sirruka masu amfanarwa maza da mata, samari da 'yan mata, tsofaffi da kuma wato samari. Ku gera zama domin kallon wannan bidiyon daga farko har zuwa karshe. Don Allah dan uwa, saboda martaban manzon Allah, ka tura zuwa wasu WhatsApp group da kuma Facebook group domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana. In kai hakan kai sadaka bai girma. Algaibu TV tana marabtan ku gera zama domin kallon wannan shirin daga farkonsa har zuwa karshe. Algaibu TV ta kushe. Wanda yake so Allah ya azurta shi da ilimai masu yawa, da zurfafan ilimai, da ƙa'iƙul ulum wa gawamidul ulum, da ilimin ilhama, to sai ya karanta wannan sunan Allah na ya razzaku ya razzaku ya razzaku kullun kafa 20 da safe, ya tofa a ruwa ya sha kamun ya fara cin komai. Kamun ka fara cin komai shi zaka yi ya razzaku ya razzaku ya razzaku ya razzaku. In kana da yaya kai naka kafa 20 ka sha, kai na danka kafa 20 ka bashi ya sha, kai na wance kafa 20 ka bashi ya sha, kafa 20 ai ba ni wahala. To ma da wahalan karatun shi sauki ne shi. Inda kana yi dan samu ilhama cikin sauki. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi kuma wanda kuma yake karanta wannan sunan na ya razzaku ya razzaku ya razzaku bayan an sallar juma'a kafa 100, yace in dai ka roki Allah ne ga wani wanda yake an kama shi an kulle shi, ka roki Allah ka Allah ya sa a sako shi, to kan wannan satin za a sako shi, kan juma'a ta zagayo za a sako shi. Yace kuma kai addu'a ne ga mara lafiya akan Allah ya bashi lafiya, kan juma'a ta zagayo shi ma Allah zai bashi lafiya. In kuma kai addu'a ne ga wani mutum da ke cikin kunci akan Allah ya buɗa mishi, kan sati mai zuwa sai Allah ya fara buɗa mishi. Ya razzaku ya razzaku ya razzaku kafa 100 daidai bayan sallan juma'a. Ko kai don neman kuɗi, ko kai don neman Allah ya fito da wani a cikin gidan yari, ko kai don Allah ya ba wani lafiya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sunan Allah na 19 shine sunan Allah Al-Fattahu. Al-Fattahu ya Al-Fattahu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya karanta wannan sunan Allah ya Fattahu ya Fattahu ya Fattahu, amma ya dora hannayen shi akan kirji, ya dora hannayen shi akan kirji kamar yadda dan kabulu ke sallah, ya dora hannayen shi akan kirji kamar yadda dan kabulu ke sallah, ya karanta wannan sunan Allah na ya Fattahu ya Fattahu ya Fattahu kafa 71, kafa 71, kafa 71. Annabi ce Allah zai buɗa maka, ya wadata maka, kuma Allah zai tsarkake zuciyanka, ya cika ta da annuri da asararu. Ya Fattahu ya Fattahu ya Fattahu, ba wani wahala. 71 bai wani hadisi na tana da shi, annabi na ta wai kowa zai shiga aljanna sai dai wanda yake. To shine nan ba. Ce kowa zai shiga aljanna sai dai wanda yake. To shine sunan Allah na 20 shine sunan Allah Al-Alim. Al-Alim ya Alim ya Alim ya Alim ya Alim. Balle ka rika cewa ya alimul gaibi wa shahada, ya alimul gaibi wa shahadati, ya alimul gaibi wa shahadati a bayan kowane sallan farilla kafa 100 daidai.
annabi ya ce wannan mutumi sara sahibu kashfin imaniyin wa ulhima ga wamidal ulum. Mutum in dai yana haka na bai wannan ya alimul gaibi wa shahadati, ya alimul gaibi wa shahadati, ya alimul gaibi wa shahadati, kafa 100 bayan kowane sallan farilla. Allah zai sa ka zamo wali kashifi, za a rika maka ilhamun ilmai na zahiri da na baɗini. Ya alimul gaibi wa shahadati, ya alimul gaibi wa shahadati. Rigi da yawa na san ilimi ba a san makama ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma sunan Allah alƙabilu na 21. Sunan Allah alƙabilu, idan mutum yana so Allah ya ɗauke mishi yunwa gaba ɗaya, in mutum yana so Allah ya ɗauke mishi yunwa gaba ɗaya, ya zama to sai dai ka ci abinci don nishaɗi da marmari ba don yunwa ta dame ka ba. Rige-rige ko a wuce ne dai. Shehu Muhammadu Ma'ul Ainayin, Ibn Shehu Muhammadu Mamayin, Ibn Shehu Muhammadu Al-Fadil ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake so Allah ya ɗauke mishi jin yunwa sai dai ka ci abinci dan nishadi, sai ka samu waina wannan namu guda 41 in za su ijiyu, in kuma ba su ijiyu ba to kullum ka samu waina guda ɗaya, sai ka ɗauki tawada da alƙalami ka rubuta sunan Allah alƙabilu yana sai ka cinye wainan, kana cinyewa sai ka sha ruwa, haka nan za ka yi kwana 41 shi ke nan. Alƙabilu in ji Annabi Muhammad. Wasu kan ce ba maganin yunwa, wai wanda sukan ce ko daga shan samu daga bakin Annabi Muhammad. Munan ya ba mu ne ya sa karaman a ciki, ya sa mu'jiza a ciki, amma ya makamanta ba ya ɗauke yunwa ga yashi sai da Fadima, a ya ɗauke yunwa ga yashi sai da Fadima Annabi Muhammad sallallahu. Ita ba ta jin yunwa ai, kamar da ɗauke jin sanyi da zafi da sai da na Aliyu karamallahu wajahu wa radiyallahu anhu wa alaihi salatu wasalam, ya ɗauke mishi jin sanyi da jin zafi, haka ya ɗauke ma yashi jin yunwa gaba ɗaya. To haka nan kai ma kana so Allah ya baka, shi ne Annabi sanya wannan mu'jizan a cikin wannan sirrin, sai ka samu waina wannan kwara daya na kullun ka rubuta alqabilu kafa daya, sai ka cinye wainan, shikenan, assalamu alaikum. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace in kuma mutum yana so ya hana barayi zuwa gidan shi, ko sun zo Allah ba zai ba ikon shiga gidan ba, in kuma ta yi fara shiga to Allah bai ba shi ikon fita ba, sai ka rubuta wannan sunan Allah alqabil kafa 100 ka binne a gidan, kafa 100 ka binne a gidan, shikenan. Alqabil in ma wani mutumin ka ne ce kai mishi, sai kai mishin, in kuma kai ne kai ma kai a gidanka, kai ma da kai a gidan naka da shi ma yana da amfani. Annabi Muhammadu sallallahu ya ce wanda ya karanta wannan sunan Allah na ya ƙabilu a daren juma'a kafa 100 daidai ya ce ya nalo rida minallahi wal qurbi, zai sami yardan Allah, zai samu kusancin Allah. Ya ƙabilu kafa 100 daidai daren juma'a neman yardan Allah, alhamis da daddare daren juma'a ko juma'a da daddare karanta kafa 100 kuma sau ɗaya a sati, ba sai da mutum bai so ba. So ɗaya a sati ba sai dan baka so ba kuma. Rige to shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace da mutum zai lalace wani sunan Allah na ya ƙabilu kafa 100 kullun ya tayi, yace da tsuntsaye za su zo gittawa ta wajen, yace kai tsaya nan, yace wallahi sai tsaya. Tsuntsu a sama zai wuce, kace kai tsaya nan, kai ma tsaya nan, kai ma tsaya nan, yace duk za su tsaya.
balle wani bata ma rai ka zo hawan motar shi ta kai motar tsaya kai mashin tsaya to wanda tsaye da tsuntsu a sama in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sunan Allah na 22 a cikin 100 ba daya shine sunan Allah albasidu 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 annabi yace in mutum zai karanta wannan sai ya nafila raka'a 4 na sallan walha in yi walha raka'a 4 sai ya daga hannayen shi guda biyu ya daga hannayen shi zai sifar addu'a kenan to da kowane yatsa sai ya karanta sunan Allah ya basidu ya basidu ya basidu kafa 10 adadin yatsun guda 10 ya basidu ya basidu ya basidu ya basidu guda 10 shikenan ka roki Allah ya wadata ka annabi sai Allah zai buɗa ma nafilan wal haraka 4 kana kamala kuma ya basidu kafa 10 ba sai mutum ya ƙi ba ya basidu kafa 10 in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna Allah na 22 shine alhafilu annabi ce wanda yake so Allah ya biya shi bukatun shi akan abin da ya dame shi akan abin da yake so Allah ya bashi ko Allah ya tunkuɗa wannan abin wani abu ne zai zo misali kamar a ce ma'aikaci ana so a kore shi kaga bai so aiko ko dan bokon na neman aikin kaga shi ma yana so kenan to kowane ne dai ake gaban ka shi kenan sai karanta sunan Allah ya hafilu ya hafilu ya hafilu ya hafilu ya hafilu kafa 500 ya hafilu kafa 500 shikenan Allah zai baka abin da kake so in kuma dafa ina Allah zai kiyaye ka da abin da kake tsoro annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace in kuma tai karanta wannan sunan Allah har kafa 1000 kafa 1000 karanta shi so ɗaya a rayuwanka ya hafilu ya hafilu ya hafilu ya hafilu yace to amina umina min jami'il a'dai za a amintar da shi za a yake shi dukkan sharrin makiya gaba daya duk wanda ba sa son ka ba yanda za su yi da kai ya hafilu kafa 1000 a rayuwa ba kirgirgi sunan Allah na 24 a cikin 100 ba daya shine sunan Allah ar-rafi'u ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u annabi ce wanda yake so Allah ya wadata shi kuma ya ɗaukaka darajar shi a duniya ya ɗaukaka kuma a wajen Allah ya ɗaukaka to sai ya karanta wannan sunan Allah kafa 140 amma ranar litini ko ranar juma'a kafa 140 shi sai a sati ake kafa 140 ko ka sai da litini ko ka sai da juma'a kafa 140 ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u inda kana haka Allah zai ɗaukaka ka in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace in kuma tana son kuɗi ne sallah bai damu da ɗaukan ba to sai bari sai kamar karfe 4 dare sai karanta wannan sunan Allah kafa 100 daidai kafa 100 ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u ka san matafa sun fi son su je izini miliyan da 100 rigi na suna Allah na 25 suna Allah na 25 shine suna Allah al-mu'izzu ya mu'izzu ya mu'izzu ya mu'izzu ya mu'izzu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake karanta wannan sunan Allah kafa 100 daidai a daren litini ko daren juma'a Allah zai sanya shi kwarjini a cikin zuciyoyin halittu ismi na 26 shine sunan Allah al-muzillu ya muzillu ya muzillu ya muzillu ya muzillu to idan wani mutum ya cuce ka ya bata maka rai alakiyayi balle a ce dama makin annabi ne alakiyayi ko a ce makin shehu tijjani ne alakiyayi balle a ce makin shehu ibrahim ne kana so kai maganin shi to kanta ya muzillu ya muzillu ya muzillu ya muzillu ya muzillu kafa 75 sai ka ce Allah ka kaskantawa ne Allah kaskantawa ne Allah ka ko sai ka buga a ƙasa kenan Allah zai kaskanta shi amma ka ji tsoron Allah sai in an zalunce ka kaka ta yi mutum da shi gaba ta dawo kanka
malamai suka samu fa'idoji ne su riƙe a hannunsu na jalabi da na dafa'i da na ramuwan gayya saboda ɓacin rana ga kuma ka zamo malam mai gobe da nisa kowa ya taɓa ka ce ma ka taɓa shi har ka ɗanyen haƙuri a saba da haƙuri ba man afawa aslaha ba ajruhu alallah na 27 idan mutum yana so Allah ya mai da harcen shi duk lokacin da ya addu'a Allah ya amsa sai ya karanta sunan Allah as-sami'u ya sami'u ya sami'u ya sami'u ranar alhamis kai nafilan walharaka 4 ran alhamis kai nafilan walharaka 4 sati ake ya sami'u ya sami'u ya sami'u sai karanta shi kafa 500 ka samu sati 5 shikenan Allah zai sanya ijaba a bakinka ya sami'u ya sami'u ya sami'u har ma shehu Muhammadu Mawal Ainain radiyallahu anhu yake cewa wanda kuma ya dauke shi ke shi ko da yaushe to ba shi ba kurumta ko da kurma ne shi in dina wurin ya sami'u sai Allah ya bude mishi kunnin shi ko da shi kurma ne yake wurin ya sami'u 500 kullun sai Allah ya bude mishi kunnin shi in dai yayi kullun kafa 500 ya sami'u ya sami'u ya sami'u annabi Muhammad haka nan sunan Allah ne shirin takwas shine sunan Allah al-basir ya basir ya basir ya basir ya basir annabi ya ce wanda yake so Allah ya taimake shi ya rinka yawaita ayyuka nagari wanda yake so Allah ya taimake shi ya rinka yawaita ayyuka nagari kuma ya zamanto mutum ne shi mai gaskiya kuma Allah ya bude idanuwan shi ya rika hango asararun gaibu ya rika hango irin su al'arshi su al-kursi su lauhul mahfuzu har ya rika cin sa'a yana ganin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya lazimci karanta sunan Allah ya basiru ya basiru ya basiru bayan ya sallan juma'a kafa 100 daidai bayan sati juma'a ya basiru ya basiru ya basiru ya basiru ya basiru haka annabi sai kuma ko da mutum idan shi bai gani ne da kyau yana wani dundumi yana wani abu kaza in dai lizimci karanta ya basiru kullum kafa 100 daidai Allah zai buɗe shi idan shi kuma yana gani sosai ya basiru ya basiru ya basiru sunan Allah na 29 a cikin 101 annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake so Allah ya cika zuciyar shi da ulumul baɗin zuciyar shi ta zamo mahallul asrarul ilahiyya yace wanda yake so zuciyar shi ta zamo nan ne mahallul asrarul ilahiyya ta zamo nan ne headquarter na asrarin fadan Allah a rika cika ta da asraru to me yasa haka sai ya lazimci karanta sunan Allah ya hakamu ya hakamu ya hakamu ya hakamu kafa 100 a cikin dare a cikin dare a cikin dare kafa 100 a cikin dare rige-rige in kana Allah ya cika ma zuciyanka da asararu ulumul bawadin ya zama nan ne mahallin asrarar ilahiyya ka biya ta kafa 100 daidai kullum amma sai da daddare magani a gonan yaro annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuma ya karanta wannan sunan Allah na 30 shine al'adalu ya adalu ya adalu ya adalu ko ya rubuta shi a waina ya samu waina guda 20 ran alhamis da ran juma'a ka samu waina guda 20 kowanne ka rubuta mishi sunan Allah al'adalu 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 to in ka gama sai ka cinye wainan gaba daya ka sha ruwa ka kwanta kai bacci yace saharallahu lahu jami'al qulub Allah zai hore dukkan zuciyoyin mutane za a samu farin jini ba ka shahara ka ɗaukaka kowa zai soka waina ƙwara 20 wannan nono ne wainan alhamis daren jima'a ko jima'a da dare ka samu waina ƙwara 20 kowane ka ɗauko alƙalmi da tawara ka rubuta shi al'adalu kafa ɗaya al'adalu kafa ɗaya al'adalu kana gama ka cinye wainan shi kenan
annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda kuma ya dawo mai ki haka ba ta kai so ɗaya ba to in ka mai da shi duk sati kana yi annabi yace idan mutum basarake ne to sai labarin adalcin shi ya cika duniya sai kowa ya gane wannan mutumin kirki ne, adali ne. Haka amma mutum malami ne sai ilimin shi ya shahara sai duk duniya an san wannan mutumin malami ne. In dai ka dinga haka duk juma'a, ka dinga haka duk daren juma'a, wanda ka samu kaman juma'a kaman 7 ko 14, wai na kwara 20 rige-rige ya adalu ya adalu ya adalu. In ku kan farin jini ne kawai shi kenan suka yi na rana daya ya ishe ka. Ya adalu ya adalu ya adalu. Sunan Allah na 31 a cikin 99, wato sunan Allah na 31 a cikin sunayen na 101 shi ne sunan Allah al-latifu. Al-latifu al-latifu shine ya latifu ya latifu ya latifu. Shehunmu shehunmu shehunku shehunku wanda yake cewa fala arifin illa bi babiya waqifan wa kullu allazi tatatijani bi qabdati, wanda yake ce ana al-qudub gausul waqti fi kulli halatin, ana shehu Ibrahim shehu dariqati. Shi ne ya ce in kun kammala wazifa, in wani abu kake nema a wajen Allah ko jalabi ko dafa'i, kana kammala wazifa biya ta 450, kafa 450 ya laɗif 129 laɗif 129 ne 400 kai 429 ko 450 dai akan biya saka, akan ce hazunan lahu 450 ya laɗifin 129. to wannan ya laɗifin da hazunan aiki ne na shi Ibrahim, shi ya ba da izinin inda duk muridai suka taru suka ga an dame su an ƙwanzabe su to kurin ayi Allah zai ɗauka zawuyan naku. In kuna karanta hazunan lahu 450 ko ya laɗifin nan 129 ya adadin laɗif. To amma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce izan mutum bai da lafiya ko wani nashi bai da lafiya sai a rubuta mishi ya laɗe kafa 129 a bashi, sha Allah zai bashi lafiya. Izan kuma mutum yana neman kuɗi ne to sai karanta sunan Allah na ya laɗe 133 Allah zai buɗa mishi adadin kenan 133. Again Qutbul Maktum wa Barzakhul Mahtum Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu anhu yace mutum ya kamata ya yin wurdin al-Latif ba ya Latif ba al-Latif kafa 160 daidai. al-Latif yace idan bukatan ka dafa ne kamar zaka tafiya ne ko ko baka son yan fashi su ganka ko kana so Allah ya kiyaye dukkan shari, in ka biya al-Latif kafa 160 daidai to sai ka biya ayan da Allah ke cewa la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latif al-habir kafa 10. yace mutum yana so ina cikin tsoro ne Allah zai amintar da shi. al-Latif 160. in kana son dafa ne sai ka biya la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latif al-habir. Qutbul Maktum yace in kuma kudi kake so da yace ka biya al-Latifu kafa 160 to sai ka biya Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabin. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabin kafa 10. yace kuma ka nemi ilimi ne ka biya al-Latif 160 sai ka biya ayan da Allah ke cewa ala ya'lam man halak wa huwa al-latif al-habir. ala ya'lam man halak wa huwa al-latif al-habir.
yace in kuma kana so Allah ya baka in kuma wani da bai da lafiya kake so Allah ya bashi lafiya, in wani da bai da lafiya kake so Allah ya bashi lafiya, sai karanta mishi wannan sunan Allah al-Latif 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 al-Latif. In ka gama sai ka biya wannan ayan kafa 10. allazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin. allazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin, kafa 10. ka tofa mishi ko ka tofa a ruwa a bashi ya sha. in kana wajen ne ka tofa mishi, in kuma yana nesa ne ka tofa a ruwa ko a rubuta mishi a bashi a kai mishi ya sha, Allah zai bashi lafiya. balle ka ɗauki adadin allaɗif ɗin kowa ya laɗif adadin amhawiyya 16,841 kai hudu ba da wancan hudu ba ayoyin da aka yi maka inna kudin ne ga kudin ga ayan shi inna ilimi ne ga ayan, ko ka ɗauki babban adadin gaba ɗaya shi suke ce ma zabtasaya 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 100,000 da 10,000 da 6,487 100,000 da 10,000 da 600 a 100,000 da 16,000 kenan 100,000 da 16,000 wato 100,000 da 10,000 da 6,000 sannan da 481 shi suke ce ma zabta tsaya duddubu kai hudu ba da wancan hudu ba dole shi ake riyala na wurin sunan Allah ya laɗifu ko al-laɗif kai hudu ba da wancan hudu babban adadin ta kenan al-laɗif. amma hudu bin makatum wabar zaune matum ya rubuta a rubuce ya gaya masa ban shi wato shi ta jannar zal'anu ya gaya masa ban cewa duk wanda iyalai suka yi mishi yawa kuma samu ya karanci ya rasa yanda zai yi ya samu harkokin shigowan kuɗi ya ce to ya rungumi ya laɗe kafa 1000 duk bayan sallan farilla, kafa 1000 bayan sallan farilla, ta su fati 100 jauhara kafa 1 ya laɗe kafa 1000 bayan sallan farilla, ta su fati 100 jauhara 1 su bashi azhar lasar magarba isha'i da ya ga rigi da ya ga rigi ya ce amma mutum ba zai iya ba sai runguma safe da yamma, da safe ɗin ya laɗe 1000 ta ta fati 100 jauhara 1 da daddare ta ta fati 1000 ya laɗe 1000 ta ta fati 100 jauhara 1 amma dai kowane ɗin ba sallan farilla da ya fi kamala na ba wahala ya laɗe kafa 1000 na za ka je kai da kake nema haka za na'alahu al-shehu al-hajj al-harrazimi radiyallahu anhu an shehihi al-qutub al-gaus al-shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. sunan Allah na 32 mu ji a gurguje sunan Allah al-habir, sunan Allah al-habir shine ya habir ya habir ya habir. sunan Allah ya habir ya habir ya habir. idan mutum na so Allah ya sanar da shi abin da zai faru a wannan shekara, in mutum na so Allah ya sanar da shi abin da zai faru a wannan shekara mai zuwa, da daddare sai ya kama karatun ya habir ya habir ya habir ya habir kafa 1000 ya kwana 7. to a cikin wannan kwanaki Allah zai turo mala'ika ya bashi labaran duk abin da su faru a shekara mai zuwa. ya habir ya habir ya habir. suna Allah na 33 wato wacce mutum na so ya san labarin abin da fara shekara ko sai na so ya samu wani labari cikakke, ko wani ya bace ba san inda yake ba yana so a sanar da shi inda yake, ko wani kaya nashi ya bace ko an sace ba san inda yake, yana so a sanar da shi ina ne kayan yake, to sai wannan wurdi na ya habiru kafa 1000 kullun kwana 7. sunan Allah na 33 shine sunan Allah al-halim al-halim al-halim. wannan an bada shi ne dan manoma kenan. annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya rubuta ya halimu ya halimu ya halimu
kafa 100 irin da zai shuka iri na gero ne dawa ne shinkafa ne wane ne masara ne menene irin sai ka yayyafa a cikin irin ka yayyafa wannan ruwan rubutu a cikin irin a takuda a juya a je a shuka yace to duk wani aibi na gona Allah zai kiyaye shi Allah zai kiyaye gonan wai sa mata albarka ta yawa ta fa'ida ya halimu kafa 100 daidai a rubuta a yayyafa a irin shikenan rige annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda kuma ya rubuta ta kafa 100 yasa a cikin jirgin ruwa a yanzu muna mace koda ko a moto ko a mashin ko keke yace Allah zai kiyaye wannan keken ko wannan motan ko wannan jirgin ruwan ko wani sama Allah zai kiyaye da dukkan sharri ba za a yi hadari da ita ba za ta kone ba za a sace ba sunan Allah na 34 shine sunan Allah al-azim ya azim annabi yace wanda yake so Allah ya girmama shi halittun sammai su girmama shi halittun duniya su girmama shi halittun ƙasai su girmama shi kuma duniya ta zo mishi gaba gadi duniya ta zo mishi gaba wato a guje ya samu kwarjini ya samu kabuli yace to sai ya karanta sunan Allah ya azimu kafa 7,000 a kullun hayye wata daya ya azimu 7,000 wata daya daidai wanda yake son halittun sama su girma shi yayi daraja a ƙasa yayi daraja a sama kuma duniya ta zo mishi a guje ba jinkiri 7,000 kwanakin wata daya in ji sayyidul wara sayyidul wujudi wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin annabi kuma yace idan wannan mutum ya zo kamar yin misali alakiyaye mutum na gida sai ji ko alakiyaye ko yan fashi sun zo alakiyaye ko a hanya wanda aka tsare shi kake nufi to maza a zuciya sai karanta ya azim kafa 12 ya azim kafa 12 Allah zai kiyaye duk sharrin nan ba abin da za a yi mishi sunan Allah na 35 shine sunan Allah al-Ghafur ya Ghafur annabi yace wanda bai da lafiya ko ciwon me yake yi sai a samu ƙananan takarda guda 3 a kowane takarda daya sai a rubuta ya Gafuru ko ya Gafaru takarda ƙanana ya Gafuru kafa daya takarda na biyu ya Gafuru kafa daya takarda na 3 ya Gafuru kafa daya ko ya Gafaru duk ɗaya ne sai ka naɗa wannan takardan ƙama za ka yi ta sai ka sata a cikin loman abinci sai ka ci in kai ne in kuma wannan zai iya ci a bashi in ba zai iya ba a samu shi a cikin ruwa ya haɗe ta shi kenan an gama Allah zai bashi lafiya ya Gafar kafa ɗaiɗai a ƙananan takarda guda 3 ya Gafar in ji annabi Muhammadu suna na 36 a cikin sunan Allah 101 shi ne sunan Allah ash-shakur annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya karanta wannan sunan Allah ya shakur kafa 41 sai ya tofa a ruwa sai ya rika wanke fuskar shi da shi yana shafa fuskar shi da shi idan da bai gani sosai ne Allah zai gyara idan shi zama mai gani lafiyayye in kuma mai ganin ne za a ƙara mata ƙarfi a rika hango abubuwan da suke ɓoye in yana da ra'ayi karantawa a ruwa maganin ciwon ido kenan ko irin ciwon ido isma Allah na 37 shine sunan Allah al-aliyu ya aliyu shi ake rubutawa kafa 41 ya aliyu 41 annabi ce ga yaran da ga mutumin da idan an mashi haihuwa yaran suna yawan mutuwa to ana haihuwan sai ga wannan sunan Allah ya aliyu kafa 41 sai a rataya ma yaran insha Allah ba zai rasu ba zai tsawon rai in ya rasa ma zai tsawon rai annabi can kuma an rataya ma talaka ne ko shi da kashi ya rataya talaka
ya rataya ko sa aljihu annabi ce to Allah zai azurta shi ko kaskantacce ne Allah zai ɗauka shi. Ya aliyu ya aliyu ya aliyu ya aliyu sunan Allah na 38 sai al-kabir wa man dawama alai alfa maratan wanda ya dawo ma ina kanta wannan sunan Allah kafa 1000 daidai kana kabiran fi alamin zahir wal batin Allah zai sa wannan mutum ya zama mai girma a nan duniya da san mai hadda lahira. Ya kabiru ya kabiru ya kabiru ya kabir sunan Allah na 39 shine al-hafiz ya hafiz ya hafiz ya hafiz ya hafiz wanda ya rubuta sunan Allah al-hafiz kafa 7 yayi kambu shi ya sa shi a hannu kambu ya sa shi a damtse din nan kambu ake da shi kafa 7 Allah zai kiyaye duk wani sharri har annabi ce walau nama bainas subai walau nama bainas sibai ko da zai bacci na tsakanin zakoki Allah zai kiyaye shi ba abun da za su yi mishi. Al-hafiz ya hafiz ya hafiz ya hafiz sunan Allah na 40 daidai a cikin sunan Allah din 100 shine idan mutum na so ya azumi amma azumi na wahar da shi yana jin bugun azumi to sai ya ɗibi ƙura da asalatu ko da daddare sai ya karanta sunan Allah ya muqitu ya muqitu ya muqitu ya muqitu sai dan shaka ƙura hakurin ba ya ja ƙuran suke cikin hancin shi ba ya dan shaki kashin ƙuran kurin ya dan shaki kashin ƙuran kurin haka kashin ƙuran kurin zai shaka to Allah zai dauke mishi duk wani wahala da yunwa a wannan ranar. Haka nan kuma in mutum na so Allah ya cire mishi makuwa da ɗimuwa ya zama to har ya mutu ba zai makuwa ba ba zai ɗimuwa ba sai ya samu kofi ko kwano ya ɗibi ruwa sai karanta sunan Allah ya muqitu ya muqitu ya muqitu kafa 7 in ya sha har abada ba shi ba makuwa insha Allah. Kafa 7 ya muqitu ya muqitu ya muqitu sunan Allah na 41 shine sunan Allah al-hasib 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 al-hasib. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce wanda karanta wannan sunan Allah kafa 100 to Allah zai kiyaye shasadan makusantan shi da manisantan shi. Allah zai kiyaye sharin mahasadan makusantan shi da manisantan shi gaba daya. In karanta sunan Allah ya hasib ya hasib ya hasib so daya a rayuwanka kafa 100 ya hasibu ya hasibu ya hasibu ya hasibu. Sunan Allah na 42 shine aljalil aljalil. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya rubuta sunan Allah ya jalil ko aljalil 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 kafa 41 da miski da zafaran da miski da zafaran in kai layin shi yace duk wanda yake azzama Allah Allah zai girmama shi. Aljalil shine ya jalil ya jalil ya jalil. Sunan Allah na 43 shine sunan Allah al-Karim. Annabi ce wanda da yake yawan karanta sunan Allah ya karimu ya karimu ya karimu kafa 7 lokacin da zai bacci Allah zai jefa farin jini a cikin zuciyoyin halittu gaba daya. Ya karimu ya karimu ya karimu ya karimu lokacin bacci kafa 7. Sunan Allah na 44 ar-raqib ar-raqib ya raqib ya raqib ya raqib ya raqib. Annabi ya ce wanda ya karanta wannan sunan su 50 Allah zai kiyaye shi da dukkan yayan shi har sai wata guda ya fita. Ya raƙibu ya raƙibu ya raƙibu ya raƙibu kafa 50 ka biya to da kai da mata ka da yayanka Allah zai kiya ku duk sharri har watan ya fita. Na 45 shine sunan Allah ya mujibu ya mujibu ya mujibu ya mujibu. Kina wanda yake so Allah ya sanya ijaba a bakin shi da zarar yi addu'a Allah ya karba to sai ya lazimci karanta wannan sunan Allah ya mujibin kafa 100 lokacin bullowar rana 100 lokacin bullowar rana Allah zai sa da zaran kai addu'a Allah ya karba. Ya mujibu ya mujibu ya mujibu ya mujibu 100 lokacin bullowar rana kan 7 kenan ko 7 saura 100 kullum in kana haka Allah ya san ijaba a harcen ka kana addu'a sai Allah ya baka sai ka zama mai sirrin kun fa yakun. Sai ga zama Halifa Shehu Ibrahim kenan radiyallahu anhu da yake cewa in qultu kun yakun bila taswifi. Na 46 shine sunan Allah al-wasi'u ya wasi'u ya wasi'u ya wasi'u. Shehu Muhammad Ma'ul Ainain ibn Shehu Muhammad Mamayin ibn Shehu Muhammad al-Fadil
radiyallahu anhum ajma'in suka ce wanda yake karanta wannan sunan Allah din nan ya wasu yake biya shi kullun kafa 111 to shahadal mugayyibatu Allah zai nuna mishi abubuwan da suke boye duk abubuwan su al'arshi ne su alkursi ne aljanna ne wuta ne mala'iku ne ruhanai ne aljannu ne za a gansu kuma ku fira lafiya lau in kana biya ya wasu haka kuma wanda yake da gona yake zace albarka ko yake da garken dabbobi yake zace albarka sai ya rubuta wannan sunan Allah ya wasu kafa 100 ya laya ya binne a gonan shikenan Allah zai sa gona ta dinga albarka kowane shekara inda ai noma cikin ta sai ta bambanta da sauran gonakin kewayenta kafa 100 ya wasu in kuma mai garke ne mai kiwon shanu ne mai kiwon kaji ne mai kiwon awakai ne sai kafa 100 din nan ya wasu sai binne a gidan kajin ko gidan shanun shikenan ko gidan ko barayin awakan kafa 100 ya wasu ka binne Allah ya samu albarka za su dinga yawaita Allah zai kiyaye daga dukkan shirrukan cututtuka gaba daya sunan Allah alwali shi kuma ana biya shi kafa 1000 daren juma'a kafa 1000 daren juma'a balle mutum ya lazimce shi kullum kafa 1000 bai mutuwa sai ya zama wali yardajjen Allah ya waliyu kafa 1000 ya waliyu in kana neman a kujeran wilayan kake nema shikenan in kana neman ka zo cikin ruqaba'u ne ko cikin nuqaba'u ko cikin mujaba'u ko cikin autadu ko cikin abdalu ko cikin afaradu ko cikin ahayaru ko cikin rijalul gaibi ko cikin rijalul kummal ko cikin adamiyun ko musawiyun ko dawudiyun ko kana so daga cikin rijalul haibatu wal jalal ko kana so ka daga cikin mafatihul kunuz ne ko autadu ko agadabu to sai ka karanta wannan suna kafa 1000 kana gamawa ita Allah ka sanya daga cikin waliyanka masu suna abu kaza in kana haka baka mutuwa sai ka hawa wannan kujeran wanda kuma yake so Allah ya bashi hikima da ilimin ladunni bila wasadatin daga Allah zuwa gare ka ilimin ladunni sai ka lazimci karanta sunan Allah ya hakimu kullum da rana kafa 1000 ya hakimu in kuma an kawo maka wata addu'a misali an zo maka neman kai addu'a akan wasu ba sa jituwa ko ko misali wannan neman aure ina so Allah ya bashi wannan yarinyan ko ko idan take so Allah ya bata wannan mijin sai kai wuridin ya wadudu kafa 12,000 ya wadudu kafa 12,000 ya wadudu kafa 12,000 in ka gama ke fata ne kafa 100 wurin Allah ya jawo ra'ayin wannan zuwa gare ta ko ya jawo ra'ayin ta zuwa gare shi ko kai kadai ko ku yi cikin jam'i ya wadudu 12,000 wanda kuma yake so Allah ya sanar da shi ya buɗe kunnuwan shi rika jin maganganun dabbobi ya rinka jin maganganun dabbobi kamar yadda yake jin maganganun mutane to sai ya rinka karanta sunan Allah ya majidu kafa 400 sabahan wa masa'an ya majidu in kaji suna fira za ka ji abin da suke cewa in awakai na magana za ka ji abin da suke cewa in dabbobi ko wani suna magana za ka ji abin da suke cewa ya majidu inda kana karanta shi kafa 400 safe da yamma sabahan wa masa'an kullum ya majidu in kuma kana so ne kai addu'a Allah ya karɓan ma nan take a karɓan ma nan take ba jinkiri sai kai nafila raka'a 2 ko raka'a 1 Fatiha kafa 1 sai ga ja huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batin huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batin ka ja wannan ayan kafa 41 raka'a na 2 Fatiha kafa 1
huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin shi ma 41 in kai sallama sai kuma ka biya ta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim kafa 41 kana roƙa Allah zai biya bukatan ka nan take shi suke ce ma sata izin sata izin annabi muhammadu annabi muhammadu annabi muhammadu mun gode da kallon wannan channel namu mai suna Algaibu TV, da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Fatanmu Allah ta'ala ya sa wannan fa'idoji da shi ya bayar ya amfani al'umma gaba ɗaya, kuma Allah sanya ijaba a cikin wannan ayyuka ne albarkashin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka ji daɗi don Allah danna wa wannan bidiyon alamar like, sannan kuma in wannan shine farkon zuwan ka channel din nan danna mana alamar subscribe game da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan muka daura zuwa kan wayoyinku. Mun gode. Algaibu TV ta marabce ku, kuma za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun shiri na ba da fa'idoji na musamman da kuma gayyato malamin asraru da suka kore akan wannan fanni domin ni'imtar da ku.